dan rage wani abin da sai an je an dawo gaskiya ne. Har da na wancan na ƙarshen ma kenan. Bari ka ji na ƙarshen. A masa naka. Ina za ka kuma da kayan nan me yasa ku baka makon ku kuɗin ne? To, ku me yasa baka makon ku kuɗin? Haka Allah ya aje su ai. Oke Su ba yawa. So na farkon za a gaya mun koyan dauke shi. Lalle kanka. A kawo za ku aje shi ba. Kawo za ku sauke shi. Allah. Bokaci gaji magani sai Allah yi. Bokaci gaji magani sai Allah yi. Okay, ina nake? A nan zan zo? Kan wannan abu. Za ka je ka sami ɗan bunsuru ma'ana baƙin akuya. Ba zo nan ba. Mala. Ya ne? Mendos. Kuma. Yana ci da watan ya bari su zama rike duka abubuwan ko wani Amma ka ji na ɗan yi jin ba ni ka dora da ni ba. Amma zan ɗan tafi tsumbuli kai na fa. gidan ma Muna aiki. Kullum muna aiki. fara ba Sweet. silence Silent. action Ile nke choro mazo Takuru Street. What? For the other line. Okay. Okay. Kaisa daga Enugu yake wannan. Kuma inda ya bayyana to shi magana ta kare. So kuma akwai abu biyu da na gani wanda kake tabbatar da shi a idanunka. Sannan kuma abu na farko shine kayi sa'an abinda kake so ka nema ana. Sa'annan abu na biyu da kake tafa da shi shine ba ni zan maka bayani ba, aikin zai ma bayani. Na farko ka je ka sami ɗan akuya ma'ana bunsuru baƙi. Kamar kana tambaya Bayan abin da kake nema sai me kake bukata? sai ce maka ni kawai bukata ta kenan ko su ɗaya daga cikin sharuɗin da zan baka bayan wancan tsumburin wannan. Alama ta biyu shine abin da kake tafa da shi ba ni zan nuna maka ba, aikinka ne zai bayyana maka. Kamar yadda aka shimfiɗa ma sharuɗa, to in ka bi shi ne tsira, in kuma kai wasa da shi to komai na iya faruwa. Bayan shi sai me kake bukata? Ni ba na bukatar komai. Abin da na taho da shi shine ni in yi kuɗi kawai ko ta wani hanya. ka zo da sa suna son ganin ka
nan ne zai miƙa wannan abin nan. ka zo da sa'a suna son jininka saboda haka zan baka ƙwannan yanzu ka tafi da shi zan baka ƙwai ka tafi da shi shine sai maganar wannan macen da wayi je ba kai ka tafi da shi ba zai gaya min zan je guri kaza a yanzu sharɗan dama da kike nan kawai shine zai samu munsuru baki sannan zai samu zai zakar binne shi sannan zaka shafa jikinka da magani ok sai kuma ya ce maka sai ka ce mai da ran shi zan binne ko wannan sai ce maka kana hauka ne da ran shi zaka ko zaka yanka ce da ran shi zaka binne sannan kuma zaka samu mahaukaciya budurwa ka kwanta da bayan kwana 3 dan ka gama sai ka dawo ok ɗayan nessin din ne yake baka kwannan kwana yanzu ka dawo ba ne zan ba shi kwa biyun nan ok da rufe bunsuru da shafa magani kuma kan mutum za mu haɗe shafa magani da kan mutum shike ne pick up action za ka je ka samu bunsuru ka kuma haƙa rami ka rufe shi zan yanka shi ne rufe shi ko wani irin magana ne wannan da ran shi za ka rufe shi da ran shi za ka rufe shi sa'annan kuma za ka shafe jikinka da magani ƙarshe kuma ina so ka kawo kan mutum a nan wurin nan kuka kan mutum nan ba za a iya canza min ba ban san da zan samu kan mutum ko da gawa wa ballantana ne kana jin magana ta idan ba za ka iya ba tashi ka fita a'a zan iya to yayi daidai wannan ne magana kwan kenan zai zo ko a ran ƙarshen ne magana kwan sai magana zai ba ku kwan ya faɗi mahaukaciya ok ok mana mahaukaciya ba eh ka ci a cire shi ko a duka da ka haɗa da mahaukaciya da bunsuru da mutum shi ne abubuwan guda uku honest ke gara ke yanzu a'a ba dawo ta dawo farko dawo kan bunsuru sai mahaukaciya ko sai kan mutum ka haɗe su kafin ma tambaya abu na farko dokoki uku za ka kiyaye yanzu dole sai ka pick up silent pick up action na biyu za ka samu mahaukaciya budurwa ka sadu da ita na uku shine za ka samu kan mutum ka kawo nan wurin su ne sharuɗoɗin da za ka kiyaye doka shi bin sirrin zan yanka shi ne sai in binne da ran shi za ka binne shi da ran shi duk waɗannan zan iya sai dai mutum ɗin ne shi ma zan iya ko asibiti na je zan samu a'a ba sa cin mushi ba sa cin mushi mai lafiya suke ci shi za ka kawo mai rai a canja tashi ka fita kawai in ba za ka iya ba tashi ka fita a'a zan iya to ya yi kyau je ka To, kace, wani to, ina ba mu goge ba, kuma haka za mu tura shi a Instagram. Yana da making. ai sa'a sun ce mu bi ɗaya hanya za a samu nasara na ga abu biyu da kake ɗauke da su a idanunka abu na farko da na gani shine ka zo da sa'ar abin da kake nema akwai nasara a ciki abu na biyunsu
shi ne ba ni zan gaya maka ba, aikinka ne zai gaya maka. Wanda bayan wannan akwai wani abu da kake bukata? Boka babu abin da nake nema bayan abin da zo kuɗi. Ni dai in kuɗi ko ta halin yaya ne shine bukata. To ga sharuɗa guda 3 zan gindaya maka, kuma ka kiyaye su. Sharaɗi na farko shine he ka sami baƙin bunsuru ka je ka haƙa rami ka binne shi da ransa. Sharaɗi na biyu shine he ka samu mahaukaciya budurwa ka yi amfani da ita. Sharaɗi na 3 shine ka kawo min kan mutum kuma saurayi nan wurin. Ka ji wannan sharuɗoɗin? To ka kiyaye su. Sai na yanka shi sai in binne? Da ransa za ka binne shi. Boka duka guda biyun nan zan iya yin su. Da bunsurin da mahaukaci. Amma mutum ne san da zan samu zan iya ko na sani ko asibiti na je zan iya siyar. A'a, ba sa cin mushe. Me lafiya suke ci, me rai. Me rai? Me rai suke ci, saboda haka kan mutum za ka kawo nan. Boka ba za a iya canza min ba. In ba za ka iya ba, tashi ka fita. A'a, Tashi ka fita. Allah ya baka. Allah ya baka. Zan iya. Zan iya ko me zan iya. Ok, bari mu ɗauki miƙa kunku. Da ke siyo da shi. Da wannan kwan. Shi ne ɗauki. Ya yi kyau. Sun ce ka cika sharaɗi. Babu almundahana a ciki. Saboda haka, ga wannan kwan. Ka je yamma da gari bakin gulbi. Za ka ga wanda zai karɓi wannan saƙon kuma zai baka saƙo ka zo min da shi. Zai baka naka. Dawo kawo zoba. Kawo zoba. Ina zoba. Alin diman. Continuity na kuma continuity. Okay. Zoban da yake aiki. Yawan ba. Ka da min da shi saƙon kenan. Mail. Wani sun ne. Ya duk wannan sun ne na kawo kan amma ya bara mun nuna kan tunda ba mu kawo shi. Kawai mun da muka yi sin din